Dan Allah jama'a, this is the real me. Ina so in yi magana mai amfani ne. Wasu mutane suna zace da suke kallon Sayyida Sadiya Haruna a social media tana magana, tana cire kunya, ta zo ta yi tallanta, ta yi magana, kuna kiranta da mara kunya, mara tarbiya. Mutane kuna zace in kun ganni a zahiri zan muku wannan batun ne? Ba abin da yake ban mamaki ma da wasu fake customomi na da ku nake yi. Wai sai su zo shago na suna expecting in musu maganin iskanci ko in ce kaza da kaza da kaza. Are you okay? Wani karin bayani kake so in maka bayan wanda na cire kunya na yi shi a bainin jama'a saboda ku gane, aka mun fasara kuma da mara kunya, kuma I accept it like that saboda Allah ya san zuciya na. So idan kana mun kallon yar iska ne, babana ka cire ranka da gani, ni wannan bazan ciwo ba. In nama na aka kai kasuwa wallahi ba zai ciwo ba, balantane ni da kaina bazan ciwo ba.